أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashi bisa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar Laraba 26 ga watan Safar Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442 wanda yayi daidai da 14 ga watan Oktoba miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020 idan mun manta ba ƴan uwa muna karatu ne a cikin suratu al-imran karatun mu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 53 a kuma ƙarshen aya ta 27 fadan sa madaukakin sarki tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy وَتَرْزُقُ مَن تَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ wanda ayo wasa karfi ko Allah ta'ala zamu tashi kan duran aya ta 28 la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah ويحذركم الله نفسه والى الله المصير ان شاء الله انا رحمنا لك يا جماعه ما شاء الله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعم لا Allah ta'ala ya gargadi masu imani bayan ya nuna masu irin mu'jiza irin tashi cewa mulki nasa ne a hannunsa yake wanda ya so yake ba yana karbe a hannun wanda yake so yana daukaka darajar wanda yake so yana kuma kaskantar da wanda yake so sannan dukkanin komai da komai a hannunsa yake alkhairi da sharri duka hannunsa suke kuma shi mai iko ne akan komai na daga ikon sa yake shigar da sa'o'in dare a cikin nawuni a waye gari wuni ya fi daren tsayi wani lokaci kuma ya shigar da sa'o'in daren a cikin a tsayoyin wuni a cikin dare a waye gari dare ya fi wuni tsayi shi Allah yana da iko akan komai na kuma iya ciyar da kowa ba tare da bindiddiki ba sai yake gwada ma bayansa cewa bai dace ba la yattakhidhul mu'minuna al-kafirin
bai dace mu'mine su riki kafirai auliya a matsayin masoya ba. Ma'ana in dai kai mu'mini ne, to Allah bai aminta ka riki kafirai ko arna su kasance su ne abokan hudarka ba, su ne abokan hirarka, su ne abokan shawararka, dukkanin sirrinka su kaɗai suka sani min dunil mu'minin, kuma da bayan ƴan uwanka mu'minin. Allah ta'ala ce wa man yaf'al zalik, duk wanda ya jefa kauna da soyayya ga arna fiye da masu imani, to ya sani shi wannan falaisa minallahi fi shay, ba shi a bakin komai a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kaga kayi wani abu wanda zai faranta ran arna, to kayi amma zuciyarka bata yadda ba, ka iya yi da baki. Illa an tattaqu minhum tuqah, sai dai ku nemi kariya tsakaninku da su, kariya ta musamman, abinda ake kira da taqiyya. Ya halasta idan arna suka tarfaka, suna nema su raba ka da rayuwarka, suka ce sai ka furta kalima ta cin zarafi ko cin mutunci ga musulunci, to ka iya yi don tsiratar da rayuwarka. Kamar yadda Allah ta'ala ibada dama cewa man ukriha man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhi ghadabun, inji Allah fa. Allah yace man kafara billah, duk wanda ya kuskura ya kafirce Allah min ba'di imanihi, bayan da yayi imani ya yarda, to kafin a yanke hukunci Allah yace illa man ukriha, sai wanda aka tursasa aka tilasta ma ya aikata abin da yake na kafirci ne, amma lokacin da ya furta din ya furta ko ya aikata, wa qalbuhu, tare da cewa zuciyarsa mutma'innun bil iman, tana natse tana cike da imani, ya aikata abin ba dan yana so ba. Wane ne wanda hukuncin ya tabbata akan sa? Walakin man sharah bil kufri sadara, amma wanda dama ana masa tayin kafirci yace dama can wahala muke, dama can hakuri muke yi, dama can kawai dai bai da muka iya, yanzu mun dawo gida. Allah ta'ala ce to ire-iren waɗannan suna da wani fushi na musamman daga wajen Allah, Allah ka saba mu bane. Kenan Allah na ce maka karka kuskura ka tankwaru, karka kuskura kayi da'a, karka kuskura ka biye ma arna duk aikin da suke kai ma kayi, sai dai abinda ake bukata da kai idan an sa ka lungu an tarfa ka, ka iya yin abinda ake ce mata taqiyya, ka furta amma bakin ka bai yadda ba, inji Allahu fa. Illa an tattaqu minhum tuqatan wa yuharrirukum Allahu nafsah, lalle Allah yana tsoratar da ku kansa, ku yi hattara da taka tsantsan game da jibintan lamurran arna da kuma mika ma arna al'amuran ku duka. Ku gane cewa komai daren dadewa wa ilallahi almasiru, makoma a wajen Allah take, za ku koma, Allah zai binciki kowa kan aikin da ya aikata. Allah ta'ala ka samu aikata daidai. Allah ta'ala ce kul, ce ni da su, in tukhfu ma fi sudurikum, idan har kun boye abinda ke cikin zukatanku na cewa kuna kaunar arnan nan, amma sai kuka boye, aw tubuduhu, koma kuka fitar karara, to ku dai sani duk ɗayan biyun nan da kuka yi, ya'lamullah, Allah ya san da duk aikin da zaka aikata, kai ba wai abin da ke zuciyarka ba. Wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard, shi Allah yana cike da ilimin san abin da ke cikin samai da ƙasa. Idan har Allah zai san abin da ke cikin samai da ƙasa, min ma bi aula ya san abin da ke cikin zuciyarka, kai wallahu ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai yawan iko ne akan dukan komai. Me Allah ya ce gaba? يوم تجد كل نفس ما حملت من خير مخرجا نعم وما حملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسا نعم وَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ.
jazakum Allahu khairan. Allah ta'ala ce yauma tunatar da al'ummar ka wata rana ko wani wanda tajidu kullu nafsin kowace rai za ta riski ma amilat min khair abinda ta aikata na alkhairi za ta ganshi muhdaran a halarce duk abinda ka aikata dan uwa za ka ganshi karara ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى خير نيكو شر كايكا تذاها غني خيرا كو شرا دكا ذاها غني الله كسام خيرا ني وما عملت من سوء الله تعالى تي أبندا متين يا ايكا تانو ممونا ايكي فا اوان رانر تودو itawan nan mai ran za ta yi burin law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida ina ma dai tsakanin ita wannan mai ran da kuma tsakanin wancan mummunan aikin da ta aikata ina ma dai za a samu al'amadul ba'id wani fage wanda yake mai nisa wani masafa wanda yake dogo wata tazara mai fadin gaskiyan gaske irin abinda zai kai tsakanin mai gabas zai mai laita baini wa bainaka bu'udal mashriqain fa bi'sal qarin ranar gobe kiyama abinda mutum kafiri zai fada kenan idan ya ganshi kusa da arnan da ko kuma kafirin da ko shedani da ya tunzura shi yawa dokar Allah ta waye te yau gashi aikin ma da ya aikata yana cewa ina ma tsakanin shi da aikin da ya aiwatar ina ma akwai wata tazara akwai wani distance akwai wani fage wanda yake dogon gasken gaske to Allah ke cewa kafin wannan rana ta zo ku yi taka tsantsan wa yuhadhirukum Allahu nafsa Allah fa na tsoratar da ku yana gargadar da ku kansa yana gaya muku ku yi hattara da taka tsantsan game da sabawa dokokinsa wallahu raufun bil ibad haqiqa Allah mai tausayi ne da jin kai game da bayinsa Allah ka tausaya mana ka ji kanmu Allah ta'ala ya kira masu imani duk mai da'awar san Allah to kafin ka ce kana san Allah sai ka fara san manzansa idan kana buƙatar shiga aljannar Allah to akwai wanda aka aiko ya kasance maka sila da tsani duk kauna da soyayya da zaka nuna ma Allah idan baka san manzansa to kai asara wannan kaida haka take sharadi ne na soyayyar Allah sai ka so manzansa kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni kaga musu idan dai da gaske kuna son Allah to ni ya kamata ku bi kuma da'a yuhibbukum Allah tabbas idan kun so ni kun man da'a to Allah zai so ku wa yaghfir lakum dhunubakum sannan Allah zai muku gafara dhunubanku duk wanda ya aje manzon Allah gefe yace baya yi da shi to wannan mutumin kafiri ne kowaye manzon Allah shine madogara na kowa in kana neman Allah ya yarda da kai to ka fara yarda da manzonsa man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa man tawalla fa ma arsalnaka alaihim hafiza Allah ta'ala ce duk wanda ya kyautata da'ar sa ga manzonsa to haqiqa Allah ya bi idan kana son ka kyautata da'ar wa Allah to ka kyautata da'ar ka wa manzansa ba ta yiwa ka ce kana son Allah amma baka son manzan Allah kai din ba mai imani bane kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni in dai da gaske kuna kaunar Allah to ni ya kamata kuwa biyayya idan kun bi ni yuhibbukum Allah Allah zai so ku wa yaghfir lakum dhunubakum sa'annan zai gafarta muku dukkanin laifukan da kuka yi ne dalili wallahu ghafur lalle Allah mai gafara ne Allah ka mana rahimun Allah mai jin kai ne Allah ka ji kanmu kul Allah ce ce ne da su ati'u Allah ku yi da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala wa ati'u ar-rasul ku yi da'a wa manzansa manzan tsira annabi rahma annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam fa in tawallu idan kun juya kun ki da'a wa manzan Allah to ku sani fa inna Allah la yuhibbul kafirin haqiqa Allah baya son kafire Allah baya tare da arna duk wanda yace bai da'a wa manzan Allah kafiri ne inji Allah wanda duk bai san manzan Allah Allah baya son sa wanda duk baya tare da manzan Allah Allah baya tare da shi idan kana so Allah ya tare da kai kana so Allah ya so ka to ka so manzan sa kana so Allah ya tare da kai kai tare da manzan sa kana so Allah ya sa ka cikin aljannar sa mai fadi
to kalazumci koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kalazumci Qur'anin da manzon Allah ya zo maka da shi, kai aiki sau da kafa zaka samu tsira. Allah ta'ala ka tabbatar da mu akan haka. Mi Allah ya ce gaba ala rahma inna Allah astafa inna Allah astafi Adama wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin, ya abun yake ne ya dan ba'wa min ba'd. Na'am. Bari ka ji zabe daga Allah irin yadda yake zabi da kansa, kuma in ya zaba ya zabu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaqtaru, Allah shike halitta wanda yake so ya kuma zabu wanda yake so. Allahu yastafi min almalaiikati rusulan wa minan nasi, Allah shike zabar manzanni daga cikin mala'iku haka daga cikin mutane. Zabin Allah shine dan uwa, bari Allah ya zabe ka, Allah ya zabe ka an gama. In dai zaban Allah ne wallahi an riga an gama, duk a taru a jefa qura'a. In Allah ya ce sai kai, to kai din dai ne. Ka gane? Muna dai kallo dan tsakanin nan, wani an zo ma a masu abun din ba shi ciki. An zo ba sunan shi ciki aka ce a koma. Ya ba sunan wani, a sanyo shi ciki. Kuma sai gashi shi din ne. Kai Allah, Allah masu abu. Dan uwa nema wajen mai abun shine Allah. Wallahi Allah shike yi. Duk wani wanda ka ganshi a wani matsayi, to Allah ne ya kai shi. Inna Allah astafa Adam, haqiqa Allah ya zabi annabi Adam, wa Nuhan ya zabi annabi Nuhu, wa ala Ibrahim ya zabi mutanen gidan annabi Ibrahim, wa ala Imran ya zabi mutanen gidan Imran, ya fifita su ala alalamin akan wanda ba su ba. To wasu waɗannan daga yana ka samu, su Allah ya ce a'a, dhurriyatan ba'daha min ba'd, wannan fa tsatso ne sashin shi daga sashi. In ka ce dhurriya yakan nufi yaya, kamar yadda kuma yakan nufi mene, iyaye. Ko dai dhurriya zama yaya ko ya zama iyaye, duka Qur'ani ya zo mana da kalmomin guda biyu, dhurriya din da ma'anonin guda biyu. Can da Allah ke gaya maka dhurriyata man hamalna ma'anuhin, me ake nufi? Ya'ya ko tsatso? Ya ku tsatsan waɗanda muka ɗauka tare da annabi Nuhu. Ka gane? To kuma in ka koma cikin suratu Yasin, Allah ke cewa wa ayatan lahum anna hamalna dhurriyatahum fil fulkil mashhun, akwai abun kula a gare su, anna hamalna dhurriyatahum, mun ɗauki me? Mun ɗauki iyayensu ne ba ƴaƴan ba. Eh, mun ɗauki mene? Iyayensu a cikin jirgi na annabi Nuhu wanda yake cike da lodi. Kaga zurriya na ɗaukar ma'anar iyaye, kamar yadda take ɗaukar ma'anar mene? Ƴaƴa. Idan ka kalli zurriya a ma'anar iyaye, daga zara'a ne ai. Eh, zara'a na shukawa ne. Wane ne ya shuka su kansu iyayen? Allahu ne ya tsirar da su, ko? Sannan idan ka kalli ƴaƴa a matsayin zurriya, su ma ai haka take. Dan Allah ne ya tsirar da su daga jikin wa?
daga jikin iyayen durriyatan ba'duha min ba'din. Allah yace tsatso ne wanda yake sashin shi ya fito daga sashi. Wallahu sami'un alim, lalle Allah mai yawan ji ne, alimun kuma masani, ya san dukkanin abin da ake aikatawa. Allah ƙara mana ilimi. In qalat imra'atu imran, Allah ce ka tunatar da al'ummar ka lokacin da matar Imran tace tana dauke da ciki take so ta wa Allah alwashi ko bakance, tace rabbi, ya ubangiji na Allah, inni nazartu laka, lalle ni inna maka alwashin na ma bakancan ma fi batani, abinda ke cikin cikinin nawa muharrara, ya kasance bana bukatar komai a wajensa, in tace ne dan bauta wa hidima ko hidima wa dakin ka. Asalin abin da ake cewa annazar shine abinda bawa ke kallafa ma kansa, wanda ba kallafa mashi ba. Bawa ne ya dora ma mene, ya dora ma kansa. Akwai bambanci tsakanin annazaru da alwa'd. Alwa'd shi alwa'du tsakanin kai da wani, za ku yi magana cewa za a yi kaza, eh to za ka bani kaza, eh to ayi alƙawari. Ka dau alƙawari kamar da dukkanin mu akwai alƙawari na bauta tsakanin mu da Allah subhanahu wataala. Sannan akwai alƙawari da ake kullawa tsakanin mutun da mutun, nayi alƙawari ni da kai idan an yi kaza za a yi kaza, alƙawari ne. To shi annazaru fa, annazaru mutun kawai ke dora ma kansa, shi da kansa yace na sha alwashin idan har na samu kaza zan yi kaza, idan kaza ya faru zan yi kaza, ko haka kawai ma mutun yace kawai na dora ma kaina zan yi kaza. Wannan shi ake cewa mene? Annazar. Shi ku al'ahadu ko alwa'du, to shi zaka ga tsakanin kulla shi ake tsakanin wane da wane ake kullawa. Shi kuma annazar mutun shi kadai ke daurawa cewa na daura aniyar in kaza ya faru zan yi kaza, galibi ma ba tare da sanin wanda za a wadin ba. To amma wannan matar Imran ta yi alwashi wa Allah subhanahu wataala, wanda kai tsaye Allah ta washi, kuma Allah ya san ta masa cewa abinda ke cikin nan nawa idan na haife shi zai zama intacce dan hidima wa dakin ka, abin dai da nake bukata shine fataqabbal minni, Allah ka roka mani ka karba mani, fatan kenan. Dan uwa ba wai tarin aikin mai addu'a Allah ya karba, wallahi dai yawan aikin kan Allah bai karbe shi ba ya zama fanko. Karban shine idan Allah ya karba to sai ya sa masa albarka, idan ko Allah bai karba ba ina albarka, da ina albarka ga abinda ba an saba. Duk tarin yawan aikin ka idan ka zo aka ce ba shi ake so ba, to ina ranar sa? Komai karancin sa idan aka zo aka ce shi ake so, khalas masha Allah, kai ka an saka lungu, an saka kwana, ana cewa me za a baka, me za a biya shi irin shi ake so, kai kuma ga ka zo da tili guda ba shi ake bukata ba. Yan uwa, me ta roko Allah ta'ala ya karba mana ibadojinmu, ka kalli kima da daraja da matsayin ta annabi Ibrahim da ɗansa annabi Isma'ilu, ka kalli kima da matsayin aikin da suke wa Allah, Ka'aba suke ginawa. Ka'aba qiblatul muslimin, wacce duk musulmi idan ba ita ya kalla ba yi sallah Allah ba zai karba ba, lami lafiya ba lalurar komai. Amma a wannan kokarin gina Ka'abar da suke roƙon Allah, suke Allah ya karba musu. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا, aikin suke yi ba wai gidan giya suke ginawa ba, a Ka'aba suke gini, amma cewa suke Allah ka karba mana. To kai waye kawai da zaka zo ka ci aikin Allah ya amsa? Kana da garanti ne? Kana da tabbaci ne? Kana da yaqinin cewa Allah ya karba? Kai ne ka aikata ka bi da addu'a, Allah ka karba mana ayyukanmu, Allah ka karba mana ayyukanmu, Allah ka karba mana ibadojinmu, Allah ka karba mana addu'o'inmu, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Fa taqabbal minni, abinda take cewa Allah na baka, Allah karba. In take Allah ce in tace innaka antas sami'ul alim, lalle Allah kai din kai ne as-sami'u mai yawan ji, al-alimu kuma masanin komai. Shikenan Allah ya amsa, ya karba, kawai lokaci ake jira, ta haifi ake jira. Falamma wada'atha, lokacin da ta haifi abinda ke cikin nan nata, tana leƙawa sai ta ga da rami, ka gane ai, sai ta ga mace ce ta haifa,
qalat sai tace rabbi ya ubangiji na Allah inni wada'tuha untha Allah na haife ta matsayin mace Allah mace ce na haifa kaga burin ta me take fatan ta samu namiji wallahi duk wani wanda zai haihu yau burin sa shine me ya haihu namiji a ce ai namiji to amma ku mata albarka a wajen mace ta fara haihuwar macai wani ita ce babban albarka saboda ai idan namijin ne shi fa namijin nan fa da ka ganshi wani abu ne fa macen da ka ganta ita kuma wata abu ce ɗan uwa mu gane cewa duk abin da Allah ya baka ka gode masa ka gode masa gode masa kai fatan ya sa mashi albarka sai kaga wannan yarinya da kake gani abin da kila matan gwamnati ce ha ka haihu matan gwamnati kuma ai kaga ka haye ai wallahi ka haye ka haifi matan gwamnati ai ka haye ai da ka haifi gwamna gwamma ka haifi matar gwamna wallahi nike ga maka wannan gwamma ka haifi matar gwamna ka fi samun sauki Allah sai ka fi samun sauki nike ga maka wannan sai ka fi samun sauki saboda idan gwamna ka haihu to ina ga maka fa zai ce ba shi dai bane gidan ba fa ba shi kadai bane ni kadai za dora ma aikin duk ga suwane nan a ce su yi mana to amma ita matar gwamna kai kadai ne ubanta bata san kowa ba kai kadai din nan kai ne dai ubanta ba wani saboda kadai an motsa motsa babanta ɗan uwa mu nema wajen Allah wa Allah shike da abin yi tace rabbi inni wada'tuha untha Allah na haife ta matsayin mace sai Allah ya ce wallahu a'lamu bima wada tare da cewa Allah ya fi sanin abin da ta haifa Allah ya fi ta sanin abin da ta haifa dan tun Maryam na ciki Allah ya san ita ce ya san mace ce ba namiji ba ita kuma sai da abin ya zo duniya sannan ta iya gane menene tace walisa zakaru kal unsa amma dai namiji bai yi kamar mace ba namiji bai yi kamar mace ba namiji bai zam kamar mace ba kuma haka yake tace amma dai wa inni samaituha maryama lalle ni din fa na mata suna maryam bayan kwana bakwai ko bayan kwana bakwai ne aka yi sunan tana zuwa aka mata suna to kai ma babu gaira babu dalili ka ba dan kana kiransa da dan liti dan lare dan asabe dan tala dan jummai ka gane ai dan lami ai shike ne dan lari ko ai da ku sun kare ai guda bakwai kenan ko dan jummai dan asabe dan liti dan tala dan lare dan lami na tsalake dan lare ko eh sai dan lare alaji to da kabar danka ana kiransa da dan lare ai gwan maka ka fadi sunan kowa ya san sunan da kabar ta ana ce da ita lare ko lami ko lantana a ko menene jummai ko talatu ko asabe ladi ladidi ka gane da kamar yarka ana kiranta da wannan sunan gwamma tana zuwa ce ni Allah ya raya na na Fadima ka lantana ba lantana ba ko da ke lantana shi abin aka dauko shi ko lantana lulbirra ne ko talatu ana talatu talatu kace ba talatu ba sunan ta Maryam ana atiti ko asaba kace ba asaba ba fa ba asaba ba sunan ta Aisha ka gane ai karka bai ya bata ma sunan iya ran da aka haifa ma ita kira sunan ta haka tsarin yake haka tsarin yazo wasu ne suka canza wasu ne suka canza shi amma tsarin gayi da yazo duk abin da Qur'ani ne ya gaya maka yana baka shine matsayin karatu matsayin ilimi ne matsayin ka aiwatar ne su wasu ma da suka wuce baka ji mu ha'a kunya suke kafin ma mutun ya haihu a rika ce mashi Abu Mus'ab Abu Mus'ab ka ce ya haihu kun bai yi ma auren ba tukuna wai yana sa ran in yayi aure ya haihu ya sama dan suna Mus'ab Abu Mus'ab akwai su suna nan zaka ji ana kiran su da sunayen da basu haifi da ƴaƴan ba ana kiran su da sunan abuwana abuwane amma bai ma yi auren ba Allah sa ka gane dan uwa danka ya zo duniya yarka ta zo duniya
a sa musu suna to wai me ma kake jira ma tun daga wata 9 aka dau cikin har ma aka haife baka zaba mishi suna ba amma ai ka ta ne riga da zaka sa masa ai ko ba ka ba rigar da zaka sa marka ta ne da amma sunan sa ne baka sani ba kana nan kana jira he liman yazo kuma shi liman da yazo sai ya ce Allah ya raye Musa shikenan bayan an karauta haihuwa yana zuwa kuma ya ce Allah ya raye Musa sai ka samu gida ɗaya da ƴaƴa uku sunan su ɗaya a haka liman yazo ya kira to Allah ne ya kira shikenan daga liman ya kira suna shikenan kawai shikenan shikenan ya taba haka shin wai liman ke da haƙƙi ya sa zaka ma suna ko kake da haƙƙi mu gane karatun fa amma ƴan uwa liman mai ayi hakuri ba ina accusing ɗinku bane ko ina kushi'a ba a haka bane a ina faɗan cewa wanda ya cancanci a bashi haƙƙi a bashi haƙƙinsa kai matsayinka ne limanci aka ka zo ka yi addu'a ka zo ka yi addu'a amma zaɓen suna ba naka bane bar masu haƙƙi da haƙƙinsu ka gane ai in kawo shi kai aka cewa aka samu ka ce an samu Muhammadul Kabir to kai liman kai illa iyaka ka ce Allah ya raya Muhammadu Al-Kabir kawai shikenan Allah ta'ala ya kara ganar da mu falamma na wuce ne wa inni samaituha Maryam tace lalle ni din fa na ambace ta na mata suna Maryama wa inni u'izuha bika ya Allah lalle ni din fa ina neman tsarinta a gare ka wa zurriyataha ba ita kadai ba ina neman ka kare dukkanin ƴaƴan da za ta haifa mini shaytanir rajim daga shedan wanda yake jefaffe da garhamar Allah ka ji addu'a da ake yi idan ka je ganin jinjiri he ka je ganin jinjiri ko jinjira karba he ka karba ka kalle shi da kyau ka zura mai ido ka masa addu'a idan namiji ne mai zaka ce rabbi inni u'izuhu bika wa dhurriyyatahu min ash-shaytanir rajim idan namiji ne idan mace ce fa rabbi inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim idan daya ka tofa ko biyu ko bakwai ko dari ko dubu in sun kyale ma alaji kana ta yi laqal ya ci tuwala ya isa haka kawo haka ne ka gane ai goma ka dan tofa dan saisa ka gane ai kafa 1 2 3 in ka dan tofa kace Allah ya mata albarka Allah masa albarka ba kawai a baka dan mutane kai mai kuri kace masha Allah tubarkallah ba zan faɗa wannan maganar ba imana eh ba zan yi ta ba in ka karba ba tubarkallah zaka ce ba addu'a zaka yi kuma addu'ar ga ta dai Allah ya kwatanta maka idan ba ta da inganci ba ta da asali Allah ba zai kawo maka ba kuma Allah ne ya faɗa maka abinda mahaifiyar Maryamu ta roƙa mata kuma kai tsaye Allah ta'ala ya karba dan har ma ruwayoyi aka yo waɗanda suke tabbatattu cewa dukkanin wani dan da aka haifa duniya ba a haifansa face shi dan yazo ya soke shi sai shi dan yazo ya soke shi lokacin da aka shi yasa yake zuwa yana tsalle ihu da kuka wanda shi shedan bai soke shi ba sai dai Isa dan Maryamu saboda shi an nema masa kariya shi da yazo ya zo salin alin to kai ma ka roƙa ma danka ka roƙa ma yayanka Allah ta'ala ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan sai ubangijin wannan baiwar Allah ya karba mata wannan bakance da ta masa da kyakkyawan karba ya tarbe ta kyakkyawan tarba wa ambataha nabatan hasana kuma ya tsirar da Maryamu tsirarwa wacce take kyakkyawa malaman sun ce a kwana daya takan ƙara girma kamar yadda normal yara ke girma na tsawon shekara guda kaga lokacin ta kwana bakwai ta kai kamar 'yan shekara bakwai lokacin ta kwana 30 wata guda kaga kake nan ta kai tsawon me 'yan shekara 30 kaga wannan maganar hankali ma ba zai dauke ta ba lafiyayyen hankali ba zai dauki wannan maganar ba lafiyayyen hankali a ce Maryamu duk kwana ɗaya tana girma irin yadda sauran yara suke girma na tsawon shekara guda hankali dai lafiyayyen hankali ba zai dauki wannan maganar ba
da ta kwana 100 girman ta ɗan shekara 100 kenan a dai rika dubawa a rika nazartawa fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan ubangijin maryamu ya karbe ta karba wace take kyakkyawa ya mata masauki kyakkyawan masauki wa ambataha nabatan hasanan ya tsirar da ita kyakkyawa tsirarwa wa kaffalaha zakariya wa kaffalaha zakariya Allah ya baiwa annabi zakariya kafalar maryamu ma'ana shine ya karbi renan maryamu wa kafalaha wa sukaranta bi takhfif alfa wa kafalaha zakariya zakariya shi ya karbi kafalar maryam ma'ana ya karbi renan cin kuma wa kafalaha zakariya ma'ana Allah ya kallafawa ya damkawa annabi zakariya renan maryamu kullama dakhala alaiha zakariya almihrab duk lokacin da Zakariya ya shiga masallaci inda yawa Maryam masauki wajada inda harizqa abun mamaki sai samu abinci lafiyayyen abinci a wajenta ba kuma shi ya kawo ba kal da ya ga wannan abu na ban mamaki sai ya ce ya Maryam ya ki Maryam anna laki haza ta ina kike samu wannan abincin yaya ta ina yake zuwa ne ba zaginta yi ba ba zarginta yi ba yace anya ba wani mugun saurayi gare ki ba dake kawo maki a bai zarge ta ba kawai tambaye take ta ina kike samu irin wannan abu qalat huwa min indillah tana bude baki tace ai wannan daga Allah ne daga Allah ne to daga Allah abinci daga Allah abinci daga Allah tsamanin ka na gidan wani za a yego irin yadda ake ruha ido a zo a lilibi abin da a ce za a muku shinkafa da wake za a muku kaza za a muku kaza ko ka sa aljani ya kawo maka shi aljani nashi ne nawa ne yake daukowa fa karkasha ma maki ka aje kudinka aljihu ka nemi su ka rasa wallahi sharrin aljani ne ka aje kudinka a gida ka nema ka rasa ba laifin matarka aljani ne shedan ne wani can ya kulla da shi za a dauko a kawo ma wani ya dauko na wace ya kai ma wani duk inda ya ga zai iya zuwa ya dauko to wannan abincin kai tsaye daga aljanna ne dan ba abincin gidan wani aka kwaso ba ha abincin na Allah ne huwa min indillah tace daga wajen Allah ne kuma ka sani inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin lalle Allah shike azurta wanda yake so ba tare da bindiki ba daga Allah ne na samu kai ma roka a wajen sa me ya faru ala rahma qala li kada gariya wa rabbahu qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba haka innaka sami'ud du'a na'am fanadatu kaji masana waɗanda suka san waye Allah dan uwa duk lokacin da kaga wani abun mamaki ya faru a wajen wani karka masa hasada karka bakin ciki roki wanda ya bashi kai ma ya baka wanda ya bashi ne yana da ikon da zai baka ka roka a wajen wanda ya bashi hunalika nan take
annabi zakariya na ganin abin da ya faru da wannan baiwar Allah Maryamu yace to ai kun Allah da ke irin wannan abu ya gabata abinci da fakkon abinci to ai yana da iko da zai baka da a lokacin da kake sa ran kamar ba za ka samu ba hunalika da zakariya rabba nan take annabi zakariya ya roki ubangijin sa me yake roko qala rabbi yace ya ubangiji na Allah habli min ladunka dhurriyatan tayyiba Allah kaman baiwa Allah kaman kyautar zuriya wacce take kikkiawa innaka sami'ud du'a lalle Allah kai din kai ne mai jin addu'a Allah na roka Allah ka mani Allah mu ma mun roka Allah ta'ala ka mana Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi Allah akwai masu bukatu a wajen mu Allah sun aiko bukatar su a wajen mu Allah ba mu ke bi kai ke yi Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi Allah akwai masu matsala ta haihuwa Allah kai ce ba da haihuwan nan Allah boka ko wani kaza bai iyawa Allah kai ne mai yi Allah ka azurta su da samun iyaya masu albarka Allah ka azurta su da samun iyaya masu albarka Allah ka azurta su da samun iyaya masu albarka Allah kai ke bayarwa Allah ka ba su mu da kawa Allah ka masu albarka ka albarkaci abin da ka ba mu fanadatul malaika nan take kaji masu abin nan take sai mala'iku suka kirayi annabi zakariya lokacin da suka kiraye shi wa huwa qa'im yana tsaye yusalli fil mihrab yana salla a cikin masallacinsa kawai sai ya ji kira me aka ce da shi aka ce da shi inna allaha ko kuma anna allaha yubashiruk haqiqa allah yana maka bushara bi yahya da wani dan sunansa yahya kaji shi kai tsaye ma kafin dan yazo an gaya masa sunan dan sunan sa waye yahya sunan sa yahya kafin yazo duniya an masa suna kaji allah gwani inna allaha yubashiruka bi yahya allah na maka bushara da dan sunansa yahya kuma zai zo musaddiqan bi kalima yana mai gaskata wata kalma min allah da za ta zo daga wajen allah subhanahu wataala wa sayyidin kuma jagora ne jagora ne qa'id ne sayyid ne wa hasuran katangagge ne kararre ne wa nabiyyan sannan annabi ne min as-salihin yana daga cikin mutanen kirki kaji sufofi alaji bi kalimati bi yahya musaddiqan bi kalimatin min allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin zai yi shakkar abinda za a bashi ko addu'ar da yayi ka kole da kalar addu'ar da yayi zurriyatan tayyiba ya roka kai kuma kace a baka ko shege ne to za a baka shege ƙarshe idan ne kai ma yankan rago wallahi ba ko wuya ka roki mai albarka tayyib qal lokacin da annabi zakariya ya ji wannan bishara daga wajen Allah sai ya ce rabbi ya ubangiji na Allah anna yakunu li hulam tayyaya ne ni zan samu da wa qad balaghani al-kibar tare da cewa girma ya kammin tsufa ya riga ya lilibe ni kuma ka roka ba hakan ka roka ba kai ka san ka girman ka roka wa imraati aqirun gashi matata ba karariya ba ta haihuwa ana cewa rajulun aqir imra'atun aqir ba bambanci tsakanin mace da namiji duka ɗaya ne ba ta haihuwa malaman sun ce lokacin da annabi zakariya yayin wannan roƙo yana shekara 92 wasu suka ce a 99 ne wasu suka ce a 120 ne amma ba mai garanti fa qal me masa maganan nan yace kazalika yayin da kaji maganan nan na faɗa ma الله يفعل ما يشاء اللي هكا الله كي ايكا تعبون دي يسو هكا يتي انقام ذاك سامو وزكريا اذ نادى ربه ربي لا تذرني مي فردا وانت خير الوارثين فاستجبنا له منين ونجيناه من الغم وكذلك منين
ووهبنا له يحيى واصلحنا له زوجه واصلحنا له زوجا ماتر بات هي وتو انجارا انجارا كاغا مسالر daga wajen waye wajen matar ne ba daga gare shi bane amma ya hakura ya ci gaba da zama da ita din da bata haihuwar kaga wani karatu ya hakura ba kai ba sai ka kore ta bata haihuwa a wa aslahna lahu zawja sai muka gyara masa matar Allah ya ga maka daga inda matsalar take ba daga zakariya bane daga matar ne wa aslahna lahu zawja ka kuruma ta kare mata haihuwa dan uwa baka kyauta ba baka kyauta ba kai ta hakuri da ita sai idan kace tace ba ta yi ba ta hakura ka sahale mata ka sauwake mata taje ta nema ko Allah zai ba ta yi kace to je ki Allah ya baki kuma da yawa akan samu rabuwan kuma sai taje ta samu ko shekara 25 ko batan wata amma da ta bar gidanka kuma sai taje ta samu wata kuma ta gama abin nan hidayar ta dawo nan ka gane ne wa aslahna lahu zawja Allah ce mu muka gyara masa matar matsalar daga gare ta ne gashi ya roka Allah ya bashi amma kuma yana cewa yaya haka Allah ke kayansa yace Allah na yaya amma ina buƙatar alama menene zai nuna min matata ta dauki ki ka san Adam daga raje dan Adam daga raje inda yayi hakuri ya zai gani ka san ce garaje shike kawo wani mai kayanka mai ka shuka inda kai hakuri ka bada kwana 14 zuwa 20 kwana 2 zuwa 3 zuwa 4 insha Allah ka ga abin da ya shuka qal annabi zakariya yace rabbi ja'alli aya Allah asa min alama wacce zan gane matata ta dau ciki ina so in gane abin dan in ci gaba da maka godiya qal Allah yace to alama kake nema ayatuka to alamar da zaka gane matarka ta dau ciki shine allatu kallima mu kula da allatu kallima allatu kallima ba hani bane nafiyu ne idan ci akai kar kai magana da mutane shikenan sai ya shuru a Allah tu kallima nasa ba za ka iya magana da mutane ba duk randa ka wayi gari ka buɗe baki ka so kai magana ka ji taki fitowa kai to karka nemi likita ce ya kai karka nemi kowa alamar cewa mataka an gamu shin Allah tu kallima nasa ba za ka iya magana da mutane ba salatata ayyamin illa ramza tsawon kwana uku sai dai ishara sai dai ramzi sai nuni da zarar kaga haka to yi ta istighfari yi ta tasbihi da tahlili da tahmidi matarka ta samu abu wa zikr rabbaka kathira idan haka ta faru kai ta ambaton ubangijin ka da yawa wa sabbih kai ta tasbihi bil ashi da yammaci wal ibkari da kuma safiya ayi ta zikirullahi ayi tayi amma dai an riga an gamu wannan magana an riga an gama da ita Maryamu har ma ta girma yanzu da ita ake magana kai tsaye na'am wa ila qalati limala ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم نعم وما كنت لديهم إذ يختصمون جزاكم الله خيرا وإذ قالت الملائكة كجعل الله غنم مسالي غنم بعد الأبالي ba yanzu nan aka gama ba mu labarin yadda aka haifi Maryam ba to yanzu har ta girma gashi ma har ma za a yi magana da ita ta musamman wa iz qalatil mala'ikatu
katina lokacin da malaiku suka ce ya maryamu ya ke maryamu inna allaha astafaki hakika allah ne izabe ki kaji zaban allah wa tahharaki shi din shine wanda ya tsarkake ki ba can mutu inna allaha astafa adama wa nuhan wa ala ibrahima wa ala imrana alal alamin maryam na daga cikin alu imran ayi haka ne ko ba haka ba to kaga can an gaya maka Allah ya zabi alu imran gashi kuma kai tsaye ya fito maka cewa inna allaha astafaki maryam din diyar imran din Allah yake cewa hakika Allah ya zabe ki wa tahharaki ya tsarkake ki wastafaki kai ya maryamu lallai fa Allah ne izabe ki ala nisa'il alamin ya dora ki akan matan dudduniya kwata ya maryamu ya ke maryamu inji Allah ba uqunuti li rabbiki ki kaskantar da kanki ki nemi falala da mafuta a wajen Allah kar ki nemi a wajen kowa sai wajen Allah wasjudi ki yi sujudi warka'i ki yi ruku'i ma'ar raki'in tare da masu ruku'u ma'ana ki yi sallah tare da masu sallah ki shiga ki yi sallah tare da masu sallah kai da kawari kace baka bin kowa eh baka bin kowa sai naka kai ma dan kungiya ne duk wanda kaje ya ce bai bin kowa sallah sai wane to dan kungiya ne ma'ana wannan wanin da yace shi yake bi shine dan kungiyar sa kawai shikenan wannan iya maganar kenan fa in dai wannan musulmi ne mutumin kirki kashe da cewa ba mazinaci bane ba lalatacce bane amma kullun kana kallo ana biyo shi ana ya sha kamsu yayi marisa kullun ana kallon shi ya bata yayi mutane wannan baka bi shi sallah ba amma lafiyayye mutun salimi malami masanin Allah yazo ya shige gaba sallah kace baka bin shi wai sai wani to kai dan kungiya ne dan kungiye ka kakewa kake bi to kuma kungiye ka kakewa ai ranar gobe kiyama Allah zai ce to je ka wajen yan kungiye ka sibiya ka dan uwa yi ma Allah kar ka yi ma wani ka kalli Allah kadai shine zai iya biyan ka warka'i ma'ar raki'in ki sallah tare da masu sallah kuma mu'mini abinda aka ce warka'u ma'ar raki'in ku yi sallah tare da masu sallah ba a ware wasu ba aka ce da su kade zaka yi sallah ballan tana ka ce wani kade zaka bi in ba wani ba kai ba ruwanka in ba masallaci kaza ba ka sallah to kai ma dan kungiya ne ita kuma kungiyar nan ko kungiyancin nan shi ka mana duk abu ne muke ciki yanzu duk wani mutum yana da ka ga mu cikin ta yanzu wallahi kungiyanci haddasa mana shi inda mun haɗe kan mu tsintsiya madaurin ki dai kowa mun yadda da musuluncin sa mu kyale hukunci da wanda yayi mu shine Allah da an zauna lafiya zalika Allah ta'ala ce wangabatu da kajifa ya rasulullah anda ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zalika wancan labarin da kaji min anba'il ghaib na daga labarurukan boye shine gaibi kenan abinda da can baka san su ba nuhihi ilayka muke wahayin sa zuwa gare ka can wata aya ce ta nuhiya ilayka ma kunta ta'lamu anta wala qaumuka min qabli hadha da can baka san wani labarin ba haka mutanen ka ba sani ba gabanin wannan wa ma kunta ladaihim kar ka manta fa kai ya rasulullah ba ka tare da su su annabi zakariya kenan in ilquna aqlamahum lokacin da suke jefa alqallun mansu da niyyar qura'a ayyuhum yakfulu maryama suna tunanin cewa wai daga cikin su wane ne zai samu sa'a da nasarar cin qura'a da zai karbi kafalar maryamu waye zai dauki danta a renan ita maryam din saboda me diyar malamin su ce diyar jagoran su ce gashi ya tafi bai da rayuwa eh ba shi da mene ba shi da rayuwa yau gashi an haifa masa ya daliban sa na gogurmaya na rububun wanda zai riga dauka ko kuma yau ƴaƴan malumin ku kun kyale su sasakai ƴaƴan malumin ku ina magana ƴaƴan malumin ku maluman sun tafi kuma kun tabbatar da cewa malaman nan su suka maku silar hawa ta farkin da kuke dalilin su kuka taka duk matakin da kuka taka amma yau ba sai da rayuwa kun yi wofi da ƴaƴan su kun yi wofi da matan su kun yi wofi da gidajen su ba kuma san halin da ƴaƴan da matan ke ciki ba ila haka ne ayya ba haka aka ce ayi wa ƴan uwa ba ka tare da su lokacin da suke jefa alƙalin mansu wane ne daga cikin su zai dauki kafalar maryamu wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun
Allah ya ce ba ka tare da su lokacin ake ta husuma wannan ke cewa ni zan dauka wannan ce a wannan na cewa a wannan na cewa a ko kuma ana ba ku kuna cewa ba ku iya rikewa a dai ba wani kai an baka ta kake akai ma wani shi kuma wance ya ce akai ma wani tun kudi ɗaya ne ake su kuma mutanen turki rige rige suke so suke kowa ya samu Allah ta'ala ka gyara halayenmu Allah ka gyara halayenmu Allah ka kyautata tunaninmu Allah ka ƙara mana imani Allah ka ƙara mana shiriya Allah ka ƙara tabbatar da mu akan wannan tafarki Allah ta'ala ka so mu ka so wanda muke so Allah ta'ala ka so mu ka so wanda muke so ya ubangiji ka taimake mu ka agaza mana ka tallafa mana Allah ka tsare mu da dukkan sharri Allah karka bari mu ma wani sharri Allah karka bari wani ya mana Allah karka bari mu cutar da wani Allah karka bari wani ya cutar da mu Allah ka ƙara zaune da mu lafiya Allah ka ƙara amintar da mu Allah ka ƙara mana arziki Allah ka ƙara mana yalwa Allah ka ƙara mana wadata Allah ka ƙara mana natsuwa Allah ƙara mana daukaka da daraja da matsayi sallallahu alazim abin da muka karanta yanzu dai Allah ka ba mu lada kuskure da muke saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti Allah ba su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cika da imani ɗan kasuwar mu marasa jari Allah ka ba su jari masu jari a hannu karami ne ko babu Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira waɗanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah ƙara musu masu ƙarancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah ƙara musu ƴan kasuwa da suke zauna cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu wanda suke zauna cikin nasu Allah ƙara musu dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan buɗi mu karanci salatu annabi tare da istighfari mu haɗu a fatiha abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karɓa mana